بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mai girma shugaban taro mai girma gwamnan Jigawa na da babban bako mai jawabi Emi Mahmud da malami wanda ya ci aliki Professor Awal Yadudu, Professor Jega, Professor Bakiyo, Professor Nadata Kadir, dukkanin 'yan uwa da suka taro a wannan waje mai albarka maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Wa alaikum assalam. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan waje, kuma ya albarkace mu da sauraron wannan kasida wata ta tara dimbin ilimi da malami Emi Mahmud ya kaddamar. Muna godewa da yi saboda yau da safe ya tura mana wannan takarda mun samu mun karanta ta. Muna fata wannan takarda a kai ta hannun shugabanni, kuma muna roƙon su duba abin da ke cikinta da idan basira, saboda akwai shawarwari da yawa waɗanda amfani da su zai kawo mana ci gaba a wannan ƙasa. Abin da ya sa ba zan tsawaita a cikin fitar da waɗannan shawarwarin ba, idan na ce zan yi tafsirin su gobe a jarida cewa za a yi sarkin Kano ya ce muna fata 'yan jarida za su ɗauki abin da Emi Mahmud ya faɗa kuma su aiwatar su sanar. In an sa sunan mu sai dai a ce mun ba da shawara a karanta. Amma a irin wannan wuri da ake magana akan waɗannan abubuwa, babban abin da duk da shi Emi Mahmud ya magana ta fannin shari'a, babban abin da yake faruwa a ƙasar nan wanda ya yi nuni gare shi shine abin da yanzu a duniya ake magana ana cewa ungoverned spaces. Wurare ne miliyoyin kilometers inda babu gwamnati a ciki, babu tsarin shari'a, babu tsarin doka na zamani, kuma tsarurrukan da suke zaune a da kafin a zo zamani an rusa su ko ba a karfafe su. Wannan tilas a fuskanci wannan matsala. Idan muka ce za mu duba halin arewacin Najeriya, tunda kamar yadda Professor Awal ya faɗa, ya kamata mu dinga duba gida. Mu komo arewacin Najeriya, mu komo ƙasashen musulmi na
na arewacin Najeriya inda ake yin shari'a. An yi shekara kusan 20 ana ɗabbaka shari'a. Wani hali wannan yanki na Najeriya ke ciki tsakaninmu da Allah, mun ci gaba ko mun ci baya? In aka ɗauki mizani guda ɗaya a dai ci gaba na duniya nake faɗa ba lahira ba, wanda Qur'ani ya nuna mana inda ake nuna ci gaban ƙasa da kuma abin da ya kamata a guda. A Qur'ani kullum ƙarshen lalacewar ƙasa a duniya ne ta zama abu guda biyu ne siffarta, da yunwa da tsoro. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Shi yasa Allah yace ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف. كما sanda yake mana misali na ƙasa da ya yi wa ni'ima, ƙasa da ta ci gaba a cikin sautu 7 ya ce laqad kana li sab'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Wannan ciyarwa ne ko? Sannan kuma daga baya ya ce waje an na bayyana wa bayyana ƙuran da tifar na fiha ƙuran zahiratan waƙaddar na fiha sayar siru fiha layali wa ayyaman aminin. Suke na guda duk ƙasar da al'umma ta take cikin yunwa, kuma duk ƙasar da wuni da dare ba ta da kwanciyar hankali ba ta cikin wannan nema ta ce a ƙasar. Ba ma bukatar dogon ilimin tattalin arzikin ƙasa. Abubuwa ne a bayyane. To idan wannan ne halin arewa, kuma wannan ne halin musulmi, wannan shi ne sakamakon ɗabbaka shari'a ta gaskiya ko ba kuskuren a cikin rashin fahimtar shari'a ke. Shari'a ba siyasa ce kaɗai ba, ba mu ce kuma ba siyasa ce ta. Ibn Mahmud ya yi magana, ya ce ga reforms da aka kawo na shari'a. Amma reforms ɗin nan wace doka aka yi? Doka ɗaya ce, penal code. Penal code ɗin nan malaman nan ba su suka rubuta ta ba. Asalin penal code turawan Ingila suka ɗauko ta, sun ɗabbaka ta a India da Spain. An gina akan mujalla ta daular Uthmaniyya a Turkey, aka ɗauko ta daga Sudan, daga Sudan inda ake malikiya aka kawo da nan arewa. An gina akan shari'ar musulunci, sai dai an ciccire waɗansu abubuwa na hukumat. Reform ɗin da aka ce an yi da sunan shari'a, wannan dokar aka ɗauka aka mayar da abubuwa na hukumat. Wannan aikin sai ya sa wa mutane a cikin ƙwaƙwalwarsu
cewa idan an ce ana shari'ar musulunci abinda ake nufi da shari'ar musulunci idan mutum ya saci akuya abinci da masa hannu shi ne shari'ar musulunci. Idan yarinya an yi mata ciki a yi mata bulala shi ne shari'ar musulunci. Yaya ake yin aure? Yaya muke kirke matarsa? Yaya ake saki? Yaya ake kula da 'ya'ya idan an haife su? Yaya ake rabon gado? Yaya ake yin wakafi? Yaya ake yin mu'amala, mecece mudaraba, mecece musharaka, yaya ake ijara? Yaya ake jinya? Duk wannan ba shari'a ba ne. Saboda a shekara 20 ɗin nan jihohin nan 12 banda dokar laifi ba jiha ɗaya da ta yi doka ta shari'a. Ba na son da maimaita abubuwan da ne shekara 20 na fara. Kuma ga su muna da su. Saboda dole mu fuskanci wannan abin daga tushe. Zancen a yanke hannun barawo ko a daki yarinya ta wannan yana cikin shari'a. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ba ma da su ya fara ba. Kuma abubuwan da suke cutar mu in zancen tattalin arzikin ƙasa ne, ɓarawon da yake satar akuya illa da yake mana kaɗanci a kan wanda yake satar miliyoyi a gwamnati. Kuma yadda za a yi a ce ana yin shari'a ana kaza amma wannan shi ne ya yi muhimmanci a kan wannan. Ana shaye-shaye, ba giya ake shawarwa yanzu kwaya ce iri-iri, shari'a ta hana. Amma yaron nan da ke shan kwaya ya tashi a gidansu, ya ga mahaifinsa yana ɗaukar mahaifiyarsa duka. A cikin gidansu mahaifinsa bai san cinsa ba bai san shansa ba. Baby ya zancen almajirai kullum na fara, wai almajiri menene laifinsa? Menene laifin almajiri? Dan Allah dan menene laifinsa? Talauci ne laifinsa? Shi ya haifi kansa? Shi ne ya kamata ya gina wa kansa makaranta? Shi ya kamata ya ɗauki malamin da zai karantar da shi? Shi ya kamata ya ba wa kansa abinci? Ina wanda ya kamata ya sa shi a makaranta? Ina wanda ya kamata ya gina masa makaranta? Ina wanda ya kamata ya ajiye masa abin su ne masu yi? In ka ga yaro a kan titi yana bara, an je an ɗauko su yadda kasan ana tattara barayi a kwashe almajirai a sa su a kamar awaki. Abin da za a ba shi wannan yaron da ke kan titi ne shi ya kawo kansa kan titi. Mun ce muna shari'a amma wai har yanzu haƙƙin da Allah ya ɗora wa mahaifi na ya kula da ɗansa, ya ba shi abin da zai ci, ya ba shi abin da zai sha, ya sa shi a makaranta, har yanzu ba za a ɗauki mahaifi da wannan haƙƙin ba, sai yaro ne mai laifi. Ka tashi ka je ka auri mata, ka haifi yara, ka tabbatar kai dai in ka je ka auri amaryarka ta shigo gida kai ka gama daga nan ka gama responsibility ba wani nauyi a kan.
in ta haihu ka bar ta da ɗan